Ku bibi tashin mu ta Zizboy Niger za ku ga shirye-shirye da dama wanda za su nishadantar da ku su ƙara muku ilimi sai a tashar Zizboy Niger. An tanadar muku shirye-shirye da dama wanda za ku kalla ku yi nishaɗi a ciki. Za ku ƙaru sosai. Ku danna mana subscribe. Za ku ga zafafan bidiyoyi kamar yadda za ku ga misali kasunan bidiyoyi kyawawa. Sai kun gani zaɓin wane da na wane ba ɗaya ba ne, sai kun zaɓa za ku tantance. Mu kawai abin da muke bukata domin ƙara muku nishaɗi kuma ku ƙara mana ƙwarin gwiwa, kawai ku yi mana subscribe. Za mu ji daɗi, za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da abin da muke muku. Mun gode da kallon tashar Zizboy Niger.